inda shi wannan hadisi yake koyarwa, yace qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw yasmut. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace in baka iya faɗar alheri to kai shiru da bakinka. An fahimta ai. Manzo Allah ce kai shiru da bakinka. Wato kuma ka girmama maƙocinka. Yanzu nan ba muna da maƙota ba? To annabi ya ce ka girmama maƙocinka. Annabi ya ce ka girmama baƙonka. Yanzu baƙi da ake ta yi su zo gidan mutum su zauna, shi wannan baƙon za a wulaƙanta shi? To annabi ya ce ka girmama baƙonka. Dan ka girmama baƙonka Allah zai taimake ka. An fahimta ai ko? To shine ka girmama baƙonka, ma'ana kenan ka girmama baƙonka. Shine hadisi yake cewa wal yakrum jarahu man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir ko wal yakrum dayfahu ko. Buhari ne ya rawaito wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa shi kuma Buhari shi ma wato tunda ya taso duniya abin da ya ta yi ijtihadi yayi. An fahimta ai. Ijtihadi yayi ta yi akan ya za a yi ga ya tabbatar da addinin musulunci, ya tabbatar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A takaice dai wato shi wannan hadisin abin da yake magana abu uku yake magana akai. Na farko ka girmama, wato na farko wato ka yi ƙoƙari ka faɗi alheri. Na biyu in ba za ka yi faɗa alheri ba to ka yi me? Ka yi shiru da bakinka. Wannan kenan. Idan ba za ka iya faɗa alheri ba to ka yi shiru da bakinka. Na uku wato idan Allah ya sa kana da maƙoci magidanci ne kai, to ka girmama baƙonka. Idan ka girmama, wato ka girmama maƙocinka. Idan ka girmama maƙocinka to Allah zai girmama ka. Duk wanda ya walaƙanta maƙocinsa Allah zai walaƙanta shi. Duk wanda ya tozarta maƙocinsa Allah zai tozarta shi. Duk wanda ya tallata sharrin maƙocinsa Allah zai tallata nasa sharri. Duk wanda ya tona wa maƙocinsa asiri Allah zai tona masa asiri. Duk wanda ya cuci maƙocinsa to Allah zai cuce shi. Ma'ana shi kuma Allah baya cuta, wato Allah zai rama masa, zai rama wancan ɗin kenan ko? Na'am. Alhamdulillah. Sannan ka girmama baƙonka. To shi ma baƙo kakka dinga baƙin ciki da shi, kakka dinga hantararsa, kakka dinga walaƙanta shi, kakka dinga jin haushinsa. In ka yi haƙuri kwanci tashi wata rana za ka neme shi a jikinka ka rasa. In gidanku ya zo wata rana za ku neme shi gidanku ku rasa. In gidanka izo wajen iyalinka wata rana za ka neme shi wajen gidanka ka rasa, ya tafiye shi. Sai a da ana hirarsa ana ba da labarinsa, amma dai ya tafiye shi. To kakka walaƙanta wato baƙon da ya zo wajenka saboda wato wani uzuri da ya kawo shi. Wani uzurin ma ba wajenka ya zo ba, amma kai ne dai abunka ne masauki. Wani uzurin wajenka ya zo kuma dai duka insha Allah kai ne dai me, wato kai ne dai wato masaukin, kuma kai ne dai za ka saurari buƙatun da izo da su insha Allah ta'ala. Na wannan kenan. Na biyu bayan da nake so in muku anan, bismillahirrahmanirrahim. A nan guda ɗaya ne, wato duk abin da mutum zai yi kada ku ce wa wani ɗan bid'a ne shi. Duk wanda ya ce wa wani ɗan bid'a ne shi ya ƙaryata hadisin nan. ‘Yan izala sun ƙaryata wannan hadisi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka faɗi alheri ko ka yi shiru ko? To da Allah ina ɗariƙar Tijjaniyya.
ina yin istighfari da salati da la ilaha illallah, ina yin maulidi, ina yin wato wazifa, ina yin lazumin safe, ina yin lazumin yamma. Amma wazifan nan gaba ɗaya ba komai a cikinta sai bauta wa Allah, zikirin Allah, sai yabon manzo Allah. Lazumin nan da nake ba komai a ciki. Su kansu ɗan izala duk girman malamin in ka ce da Allah fassara mun da Allah salatul fati, wallahi in ya fassara ba za ka ji ya faɗi sharri a ciki ba. In ka ce da Allah fassara mun astaghfirullah, Allah ba zai faɗi sharri a ciki ba. Fassara mun salatul la ilaha illallah, Allah ba zai faɗi sharri a ciki, babu sharri a ciki. Alheri ne ga baki ɗaya abin da 'yan wazifa suke karantawa. An bayyana ko kuma sannan 'yan wazifa suka gama wazifa sai su ce ya Allah da matattunmu da rayayyunmu, Allah duka ka gafarta mana. Kuma ƙasa Allah ka bata zaman lafiya. Garin nan namu na Kano Allah ka bunƙasa shi. Allah ka yi masa kaza, Allah ka yi masa kaza, Allah ka yi masa kaza. Ana ta cewa me? Amin. Haka ne? Ana ta cewa amin. To, shin yanzu wanda yake yin zikiri, yayye lazimi, yayye karatu, yayi istighfari, yayi salati, la ilaha illallah, katti da shi dan wuta, da Allah ka faɗi alheri? Baka faɗi alheri ba. Baka faɗi alheri ba. Ka ƙaryata wancan hadisi ko baka ƙaryata shi ba? Wani hadisi kenan? Shine dai hadisin qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw yasmut. Falyaqul khairan aw yasmut. Dan izala ya ƙaryata wannan hadisi. Falyaqul khairan aw yasmut. Dan izala ya tozartar da wannan hadisi. Falyaqul khairan aw yasmut. Dan izala ya mai da wannan hadisi baya. Da dan izalar da ya ce wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya 'yan bid'a ne su, to ya ƙaryata wannan hadisi. Duk ɗan izalar da ya ce wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya wato mushrikai ne su, to ya ƙaryata wannan hadisi. Duk ɗan izalar da ya ce 'yan ɗariƙar Tijjaniya kafirai ne su, to ya ƙaryata wannan hadisi. Wanda ya ce maka kafiri ya ce maka, duk ɗan izalar da ya ce ɗan ɗariƙar Tijjaniya kafiri ya ce mishi ɗan wuta. Duk ɗan izalar da ya ce wa ɗan ɗariƙar Tijjaniya mushriki ya ce wa ɗan ɗariƙar Tijjaniya ɗan wuta. Duk ɗan izalar da ya ce wa ɗan ɗariƙar Tijjaniya wato ɗan bid'a ya ce wa ɗan ɗariƙar Tijjaniya ɗan wuta. To kuma annabi ya ce menene? Ƙala man kana yu'minu billahi, ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmal akhir ko falyaqul khairan aw yasmut. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. To da Allah sai ka ce mun dan wuta. Da Allah ka faɗi alheri a kaina. Malam kai kake sa ka bako? Mala'ika aka aiko maka? Sai ka ce mun dan bid'a. Malam da Allah ba neman fitina bane? Kai baka bid'a? Duk malaman nan da suke cewa ɗan ɗariƙar Tijjaniya ‘yan wallahi bari gaya muku gaskiya, duk da boko bid'a ne. Annabi bai yi boko ba, sahabi bai yi boko ba, tabi'ai ba su yi boko ba, amma kuma dukkaninsu masana boko ne, domin da ka san alkur'ani ka san ilimin bokon, ka san ilimin kowane iri. Amma boko yanzu ka ce ka kai boko? Ka ce ba za a yi boko ba? Boko halak ne kuma abu ne mai kyau. Boko bid'a ne. Duka ilimin nan gabaki ɗayansu in ka tattare su a zahirinsu bid'a ne, amma ka tattare su zuwa wasu ilimin nan da ba sai ka gansu gabaki ɗayansu sunnar manzon Allah ne. Dukkaninsu alkhairan manzon Allah ne. Social study, intro, mass, me mass, wai ka kware a wajen lissafi ko sunnar manzon Allah ne. Ka kware a wajen lissafi, mas ɗin nan da 'yan boko suke yi sunnar manzon Allah ne. English ɗin nan sunnar manzon Allah ne. Social study is the study of women in peace and social environment ko sunnar manzon Allah ne. Social study an fahimta ko? Mass na boko, mass sunnar manzon Allah ne. English sunnar manzon Allah ne. Intro technology in fahimta ko sunnar manzo Allah ne. Social study sunnar manzo Allah ne. Business study sunnar manzo Allah ne. IRK sunnar manzo Allah ne. Islamic sunnar manzo Allah ne.
in ka ce boko gundarin sa haka in ka faɗe shi sai ka ce ai bid'a ne. Me yasa ya zama bid'a? Ai babu sahabin da ya shiga aji ko tabi'i da ya zo ya koyi boko. To a wani karatun kuma sai a kama ga wani sahabin ko tabi'in ya koyi wannan yaren. Annabi ya ce kai kokari ka zama mai kokari akan abu. Social ai tsafta ne, kaga sunnar annabi ne. Business ai kasuwanci ne, kaga sunnar annabi ne. Masu kwarewa a wajen lissafi, kaga ai sunnar annabi ne. Intro technology fasaha kenan ko da kirkiren abubuwa, kaga ka zama mai fasaha ai sunnar manzon Allah ne. To in ka duba dariƙar Tijjaniya haka gundarin ta kace mata bid'a, annabi bai zauna yayi da'ira ba, annabi bai zauna yayi wato wazifa. Sai kaga dan izala yana da adalci sai ya duba ayyukan gabaki ɗayan su, ai su ma duka sunnar manzon Allah ne. An fahimci bayani. To wannan kenan. Allah shi albarka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shi albarka. To da haka wato duka boko da kuke ganin shi wato fal ya kula khairan aw yusmut, ka faɗi alkhairi ko kai shiru.